sai bagon Ali Ganin Bello wanda ke sanye da dogon wando baki. Wato ba bagon Ali kawo ji ba ya bari ba an masa kutufan da ya yi baya, wato ya suma da shasheka kenan, ya tafi shi kadai ya fada wannan yanayi da ake na dafe. Wato bagon Ali Ganin Bello ya yi masa wata irin sambada kenan, wato bagon Ali kawo ji kenan fa bagon Ali kawo. Allah ya kiyaye faduwa cikin minti ne Allah ya kawo ta. Yusuf ka ta haka ne wata kalma na ce mai kaunarka yana ne yana kaunarka, mai kaunarka ba shi ganin laifinka, ko ya gani a duniya sai dai ya maida shi a duniya. Allah kuwa mai gida Alhaji Ibrahim ya ce baka naira 500. Alhaji Ibrahim kwastan ka tsina kirki wanda ke garin da murna, ni ma ya ce ne amfani da naira 500. Ni sa duniya ne inda nake wajen mai kyauta kuma nake wajen mai kula da ni, daga na zaran na ga baka yi da nisa ko matsayi ma ban cika yi ba. Bana na fati angon fati, Allah ka waka uga Ali mai turaren kaji dan kai ne dan Kano ina audi kaka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma alga dan kada wanda ba ma maka barka da zuwa na sayyida uban Ibrahim. Kyawun tafiya dawa wanda ya tafi bai dawo ba tafiyarsa ba ta kyawu ba. Allah ya saka muku da alfahari iyawan gidanmu masu kyauta ma don kidan mu domin ƙauna. Ya shiga mota tayya dan mura uba ya shiga mota jarauta ba ruwanka da gudu su haka suke dambar su to ga damban nan a to ba hagon murna bangaren zamu ike sabon gidan bangaren gudu mana